za ka iya biyan kuɗin ta ne da za a yi ofi a kawo ma ita. Wai dama Salamu ba wannan wayar ba sai yayi ba kai karo masa. Are you serious? Ai kowa munafiki da kowa da kashin sa a gidansa. Kuma na zo na kira ka ce kana Istanbul kuma wai yanzu kana Lagos. Tabbas shine na gani a cikin wannan gidan. Kina nufin yana cikin nan? Babana kwantarka ta yi yawa. Kai ina lillahi rajuna. So kaga wani zane? Amira kenan. Amma an fi saninta da Mirash. Babana yarinyar nan akwai class. Na ga alama. Matar manya wanka ya bi jiki alaji. Bara uba. Ok, amma dai in ce dai ba ta kwalta ko? Kwalta? Wallahi kwalta ta titin Zurot makuwa. Kai da Allah ba irin wannan tarkacen yaran ba irin wayannan nake ma magana fa. Ina ke son samu da za ta wuce ni? Kai daga ciki raba kanka. Yarinyar nan akwai uwar wuta a hannunta. Dan girman Allah. Billahi lazi nake gaya ma. Ya zan sami ta. Kawai kai ma ka fita kwaltar ma jami'a can. No kin gane bebe. Time da kika kira ni a wani ina Istanbul ne. So dole zaki samu lamina baya shiga. Amma yanzu na zo yanzu da flight din mai sauka a Lagos, that's why kika samu waya ta a bude. No, yanzu muka sauka a Lagos I was landing off a Lagos yanzu haka shi yasa kika samu waya ta gobe da safe. I think I'm going to catch the Kano flight in zo Kano dan gaggaisa da mutanen gida dan yi magana dad sai dauki mota sai kika na a Bauchi. I'm sure da ni za a yanka cake fa. No baby kake irin wannan muna ai kin san cewa ni ba za ki samu broken promises a gurina ba. 800 is not worth it ba wani abu ne ba. Account ya dan bani matsala yanzu ban sani ba ina transfer suna reversing so amma yanzu zan yi kokari in tura miki 800 ba wani abu ne zan tura miki sai ku fara yanka cake din ku dan yabon da za ku yi kafin yamma Allah dai ya biya bayani kin san ina son ki love you too baby. Okay. So have a nice day. Yanzu dai send me your details na account. Wani banki gare ki? Ina amfani da Wema Bank ne ko kuma Ayula. Imana. Ba ki san Ayula ba? Shine banki na. Kake da mu. Tura mu details din zan yi try insha Allah. 800 ba wani abu ne. Okay baby. Love you too. Istanbul. Kai dai ka ji tsoron Allah. Kai mugun makaryaci ne kai haba ƙarya ka ta wuce misali kana ta wani magana 800,000 ko airport baka taba zuwa ba kana ta da kira kake wuni ba kana ta mana wani ƙarya amma dai ba san ka ko wallahi in banda na san ka ba su da wallahi sai na addu'ar Allah ya kawo mana ku rankwashi su rike kanka wallahi sai zabka maka kozo kai da sa ba za ka gane rayuwa take ba duniyar nan fa da kake gani kowa fitacce ne in ka yi amalan ka fita da fitanka da Allah mu ba zan bari kai mana haka ba ai yanzu kai ya waye kare da kake tana wuce misali 800 da kake wuni ba kai da Allah ka bi da wannan gaidin da Allah ni ya za da Allah in samu yarinya nan amma babana ka kwantar da hankalin mu kamana me yasa kake haka ne ka ji gobe ka shirya mu je La Sultana ka gani ko Piccolo ka gani mu dan je mu dan yi swimming look da Allah Samson ni fa da kuka gani na zo na gurin fa akwai matsala ina da matsala kai me yake damun ka menene matsala wannan vape din da gona muna wayar ita ba fi wata biyu zuwa wata kuma ka ta kuma daga nan lokacin da muka ta zuwa yanzu ta kashe min kuɗi ya fi naira 300 ina ce duk da tafi Bauchi kama daga hotel ɗina abinci da duk wani expenses ɗina kai in fact ma driver take aje mini duk inda nake so ita ke biya a kai ne wannan wai da kake gani na siya yanzu sai mini so satin nan za a yi birthday ɗinta
sai ta requesting in ara mata 800. Babanta baya Najeriya, that makes idan babanta ya dawo za ta biya ni. To sai na mata ƙarya na ce mata 800 ba wani abu da zan tura mata. Dalilin wannan abun ne isa ka nake mata wannan magana. Kai 800? Amma dai bata san ka ba ko? Amma ka fiye wannan in ta riga ta san za ta je da ba ta 800. Yunwan jikinka ma dube ka naira 50,000 baka da shi. Da zaka ce zaka yi alƙawarin Allah ta kalle ka 800. Duk wanda ya kalle kai kalli skin ɗinka kalli jiki. Da kyar kake wuni ba. Ba ku fahimta ana gaya ga annabi kuna rinsa idanu. Ina gaya maka wannan yarinyar da gane mata wannan abu. Ya kai kwana 3 wayan ta na dauka na sa flight mode. Ba mistakenly ina buɗewa sai kiran ta shigo. Shine na mata wannan ƙaryan fa na ce fa na tafi Istanbul ne yanzu da muka sauka a Lagos kaza zan shigo Kano zan tura mata wannan kuɗi. I need to you have to solve to my problem. To ita yanzu a ina take? Ta zo Kano sayayya. Tana Kano sayayya. In yanzu haka ma kuɗin take jira. Kuɗin take jira ba ta. Ne mata. Kuɗin take jira ba ta ne mata ƙarya na ce mata. Kuɗin take jira ba ta ne mata ƙarya na ce mata ban da data kuma application ɗin to na ba na komo shi yasa ma dan nan yana. Yanzu haka tana Kano. Jira take in sandin mata kuɗin da yi sayayyan da za ta yi. Ni kuma na mata ƙarya na ce zan turo mata. Ba transfer ta kama ka. Dole ma kuwa. Allah ka daina wannan maganar wasan 800 ne da ita waya ce wannan waya ce naira 800 ne ce. Kai ga 5,000 wani ta ajiye ka. Ku fo wannan ku duk. Hello baby. Gata ba? Na ganta na tafi gig. Okay, kin san bankin zan tura miki yanzu insha Allah. Don wani. Wasan ba a fara ba. Yanzu yake ne. Abin da kuka sa gane shi ne. Wani yare abin da sa gane wannan abu. Babban ta wani babban kusa ne a gwamnatin Najeriya. Kuma yana da wata al'ada. Duk wanda fa ya aure yarsa amma daga gidan zamansa, motar hawansa da wasu mahaukatan manyan kuɗaɗe yake ɗauka fa ba mutum ba. Ba sai kamata ku fahimta ba da son rasa wani yarinyar. 50 ga biyu. Duk wata mutum ka gaya mata gaskiya mana sai ta taimake ka. To ni mutum ɗin ne? Ni mutum ɗin ne an ga maka ƙarya ita ce solution ita a gurin ta. Dan Allah ku nemo wani hanyar da zamu yi abin da zamu yi. Ma wani abu za ku je ku tattaro da Allah samu tura mata. A ɗau kusan yadda za ku yi maganin Allah ba ko har haɗo kuɗi a tura mata. Allah ba giza. Sai dai idan shekarunmu za mu sayar mu har haɗu mu zo mu Yanzu kai bi sabilillahi mu yanzu gaba to kai ko dukanmu kanmu za mu sayar ba za mu samu 1,000 na wani. ko haɗa ma kai ba za mu 1,800. da ke yin banda abinka. Ke? Ka ga malam gani a kofar gidanku za ka fito ne ko ya shigo. ‘Yan wasa, ‘yan wasa, ‘yan wasa. Yaya, lafiya? Me yake faruwa ne? Ranar wanka, jibibin Tana kofar gida. Tana waje. Da Allah Luke da Allah da ka da Allah. Ban waya ba ta address din gidan da zaka ce mana tana waje. Ya ake ta san gidan ita da ba yar gari ba. Na gaya maka tana kofar gida. Ka je gani mana. tukwici bai Wallahi ka kamun akwala. A wani ba za ka ce ba kai gabi ne wallahi. Je ka so su. Kawai ka je ka bar wajen ta ne ta ga wani kasa ga wani za ka ba inda za ka je anan ka taso ne. Kana ruwa ne, ko ma me za ka faɗa kana ruwa. Ka haɗa abin ka jagwal. Wace irin mota ne? Mercedes Benz ce fara. Mara? Mercedes Benz fara? Domin lalari da ci. Ka san mene? Na san me za ka gani birin jin same ta. Na san da wani irin maganganun nan tare da. Ka gani? Birin jin same ta. Kai ba banza ne ba. Zan shawo kan komai wani. Rabin miliyan ba har da rabin tsarin. dorewa bai san zuciya da na sani zai
furta duk gayyar tsiya babu mutunci za su yi watsewa. Yan wasa ƙarya manufa ba ku dace ba. Yan wasa kukanku ba za ya yi kyawu ba. Maƙaryaci maƙaryata. Za ka iya biyan kuɗin ta ne da za a yi ofi a kawo ma ita? Wai dama Salamu ba wannan wayar ba sai yayi ba kai karo masa. Are you serious? Ai kowa munafiki da kowa da kashin sa a gidansa. Kuma na zo na kira ka ce kana Istanbul kuma wai yanzu kana Lagos. Tabbas shine na gani a cikin wannan gidan. Kina nufin yana cikin nan? Babana kwantarka ta yi yawa. Kai ina lillahi wa ina ilaihi raji'un. Sun kaga wani zane? Amira kenan. Amma an fi saninta da Mirash. Babana yarinyar nan akwai class. Na ga alama. Matar manya wanka ya bi jiki alaji. Bara uba. Ok, amma dai in ce dai ba ta kwalta ko? Kwalta? Wallahi kwalta ta titin Zurot makuwa. Kai da Allah ba irin wannan tarkacen yaran ba irin wayannan nake ma magana. Ina ke son samu da za ta wuce ni? Kai daga ciki raba kanka. Yarinyar nan akwai uwar wuta a hannunta. Dan girman Allah. Billahi lazi nake gaya ma. Ya za in same ta? Kawai kai ma ka fita kwaltar ma jami'a can. No kin gane bebe. Sarfin da kika kira ni a wani ina Istanbul ne. So dole zaki samu layi na baya shiga. Amma yanzu na zo yanzu da flight ɗin mai sauka a Lagos, that's why kika samu waya ta a buɗe. Wasan ba a fara ba in wasa gasa da tukwici bai ginsa in wasa. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka ne. Yau barka ne. Da Allah Ashfat nake nema. ‘Yan wasa, ‘yan wasa, ‘yan wasa. Ashfat dai wanda yake gidan. Gaskiya a nan gidan bamu da wani Ashfat. Ka ji abin da al'amari ke faɗa ko? Ko da shi da Allah ba kar ka bani maza mana. Me yasa kake haka? Wani kan bani maza na ran sai baka da girman Allah ya maza da ba da su ne sosai sosai baya. Kai duk da cewa na san ba ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi ka san ba abun da ba zai iya kan mace ba. Me yasa kake haka ne? Compose. Samson ba wani maganar compose. Ka fahimci cikin tashin hankali da nake ciki. Wannan al'amarin yanzu nan ya riga ya kyale da Da Allah in ba za ka damu ba zan iya baka waya nan ka rubuta shi ko ka san shi. Ba matsala. Idona ne ke ɗan min gizo kamar na san shi kamar. To dan Allah ko nawa ne zan iya baka ka kai ni wajen shi. Kai, wannan kama ne gaskiya ba shi bane. Suna da yi kama dai sosai.
Ba shi bane ba? Na matsala za ki iya ban naman ki? Ba ka nan ba ta? In ya so in na gan shi daga baya sai in kira ki in miki bayani. Kana da gina magana nan waya. Kuma wani abin da na sani shi ne ya riga ya kalli ga yarin da kai yarin da so ce. Ba abin da zai samu da jama'a ta. Ba da mu haka za a yi. Ba ki da matsala. Ai di yiwa kai ne. Kinga. Kuma ce baki bani nan ba guda. Kar kuma da baya in ga sai zai ki digiri da san da zan yi guda. To yanzu ya kake gani ko dai in fita? Ka fita? Bayan ka san shirin da muka yanzu kana fita kuma komai ya lalace wajen ganewa za su yi. Ok yanzu a bashi ci gaba da yaɗa manufarsa ce. Eh? Mara bro ba. Ranar wanka, jibibin uwoyewa mai kuka, hawaye shi ke zubudawa, ramin ƙarya ƙurarre ne ka. Jibika, me yasa kake min haka? Ban gane ba. Wallahi kam. Ba sa. Haba. Yaushe muka fara irin wannan wasan tare da kin ce kin zo gida guri na kuma na fito daga cikin gida na zo ina kiran ki you know by son of which me yake faruwa ne? Kai haƙuri baby. Kawai ina son na yi surprise ɗinka ne da visit amma ai ka san ban san gidanku ne Lagos ba. Kima ni gaskiya ne wallahi. Ni gaskiya baby inda yin wani visit ne ba na so. At least ya kamata ki gaya mani idan ya shirya tarbanki. Shi kenan ɗan shi lana. Insha Allah duk abin da zan yi zan riƙa sanar da kai. I'll call you later. Ina dan wani uzuri in na gama zan kira ki. But please take care of yourself. Yeah, I love you so much. Kai, sai Allah ka mana bayani. Ko bayani kawai muka so kuma. Ni Babs. Me kike gaya mata? Abada Allah ya. Kun sana gaba sai ka ce wani karamin yaro kuna ta wani tuhuma na. Ni ban dalla ba na san irin wani abu. Babs, na fi ji me kake cewa kana cewa ta baka phone number da ita baka da me zaka yi da number wayar ta. Wai menene haka ne dan Allah dan Annabi? Malam, I had everything. Kana so ka expose ina a gurin ta me nayi maka? Allah kai san ka ba san shi. Kun san halinka. Wai dan me Allah zaka yi da number ta? Wannan fa abun ko wani abu bane ba. Kawai ina mata kwalan tashi ba abban. Ba kwalan tashi. Ko in ba ka wani bayani saboda mun san ka san halinka. Inga Allah ba zan yi wani bayani ba kawai sai dai na ji duka tuko. Allah munafiki mana furno ku da sai ka sani wannan munafiki. Ai kowa munafiki da kowa da kashin sa ne sa. Sai na ji duka ba zan yi ba sai na ji duka ka san Allah. Wannan sai ka kasance munafiki ne a birnin Kudus ma wannan kowa munafiki ne a cikin mu gaba ɗaya kowa da kashin sa ne sa. Kana yadda kake so babban yaro. An buga da ke an barki kan uwar gani kowa ce kina da daɗin tauna a ba shi waya ko kai. Godiya nake nawa. Na ga kiran ka lokacin da ban yi tsammani ba. Dama na kira ki ne ina ga kwana. Da akwai nasara ko kuma har yanzu ana tafiya guri a yashi. Wuta fa ta tashi kuma ina tsammanin babu ruwan tashi. Amma da irin amsar da kika bani sai na gane cewa akwai nasara. Ka fara shiri. Tun nan da wani ɗan lokaci za a rushe gwamnati ya ci za a kafa sabuwa.
Sai dai kar ka manta da abin da na nema idan an kafa sabuwar gwamnati. Domin ka san an daɗe ana hidimta mata kuma babu abin da ta sani. Kinga, ki ɗauka komai ya tabbata. Kin mallaki ashfat ɗinki ne kuma na yi da budurwarsa. Amma fa ina tsoron kar a ce min ci amana. Da Allah Kinga, ki manta da maganar nan. Shi amana nawa ya ci? Kinga, ashfat fa keken ɓera ne. Kuma shi yana yin wannan abin ne saboda mafitarsa. Ni ma ina yin wannan abin ne saboda mafitata. Yana so ya aure ta ne saboda kuɗi, ni ma ina so ya aure ta ne saboda kuɗi. Ke dai na san kina mai soyayya tsakani da Allah. Gaskiya ne, an gama wannan. Yawwa. Sai ka yi gaskiya mutunci zai yi ɗorewa mai san zuciya da na sani zai yi furtawa duk gayyar tsiya babu mutunci za su yi watsewa ɗan wasa ƙarya manufa ba ku dace ba ɗan wasa kukanku ba za yi kyawu ba maƙaryaci